shekaran jiya a cikin wannan ramadan din zindiki dan kala kato dan tatsine dan bazata wakilin arna ya biyo kan hanya da mota sai ya tsaya ya taka birki zai sai wani abu sai wasu ahalin suna suka gane shi suna ganin shi sai suka gane shi sai suka ce malam muna ganin ka to akwai wanda yake bidiyotin wurin sai suka ce wai ya za a yi addinin musulunci ba tare da hadisan annabi ba sai ce wai a rubuto tambayar ku ji zindiki a matsayinka na malami an yi maka tambaya in ba dan cuwa-cuwa kake ba ainihin ya kamata ka tsaya ka ba da ansa mana sai ce wai ai rubutowa ake yi sai suka ce yanzu kai malam kana gani za a iya yin addini ba tare da hadisan annabi ba sai ce wai a rubuto sai ya yi sauri ya ce ma direba a wuce sai ta da gilas to dan kala kato da ya zo ba mu zai yi magana akan wa'annan matasan ba to ashe abin ya ci shi saboda abin sun yi mai yakul kuma sun ƙara Allah ya ƙara tona ma zindiki asiri da ya je jiya sai ya raddi sai ke cewa wai an turo su matasa su tada fitina wai mutanen da ke cikin mota kuma ƙarya yake domin duk wanda ya kalli wannan bidiyon an hasko cikin motar shi daga shi sai direba babu kowa ciki sai ce wai matasan da ke cikin motar shi sun so su taso ya masa hannu ya ce tsaya kuma ƙarya ne ba inda ya hannu ya ce wani ya tsaya ya dai sauri ya ga matasa za su yi mai yakul su ƙure shi bai da ansa da zai ba su ya kunyata sai ya gudu sai da ya ce wai an turo su a tada fitina domin aka tada fitina aka yi rikici dama ana neman shezo da rikici sai a kai hujja da za a kai kotu ka ji makaryaci dama makaryaci ne kuma mayaudari ne wallahi masu suka bai magana ɗaya biyu uku sai ya yi ƙarya dama asalin shi mun ba da tarihin shi asalin shi irin malaman nan ne waɗanda suke zagaye kasuwar ƙauye suna sai da layu suna damfara bayan Allah ƙarya ya riga ya saba da ita waɗannan matasa babu wanda ya turo su kuma billahi allazi la ilaha illa huwa idan habba ka bar wannan aqidar ba sai wani ya dangware ka ya ce ƙarya kake yi mutum kana fita cikin jama'a ka ƙaryatar da hadisan annabi ka zagi sahihul bukhari ka zagi muslim ka zagi hadisai waɗanda suke tun kafin a haifi ubanka akwai waɗannan hadisan kafin uwa ubanka akwai waɗannan hadisan sannan ka zo ka ce ka zauna lafiya wallahi har abada ba za ka zauna lafiya ba wai yake zuwa har yake cewa shugaba Balalo da Sheikh Kabiru Gombe sun zage shi kai da ka zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙaryatar da su ka ƙaryatar da hadisin da tun da aka fara musulunci sama da shekara 1400 ana ibada da su ka zo kai kwandemin din su ka ce shara ce jarida ce ƙarya ce to kai kana nufin ka zagi wa'ancan bayan Allah ka ƙaryatar da magana su mai tsada sannan ka ce ka zauna lafiya wallahi ba za ka taba zama lafiya ba ko dai ka dawo ka bi sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma tozarci da wulakanci ka daina gani ka ci gaba da ganin shi kenan cikin al'umma wanda ya zo da wannan aqida ta kala kato ta cewa ba a aiki da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi Muhammadu Marwa mai tatsine Kano yayi yaki cikin Kano ya kashe mutane aka yi nasara jami'an tsaro suka kashe shi wannan yakin arewacin Najeriya wurare da yawa ya shafe su da Allah ya dulmayar da shi Allah ya batar da shi aqidar ta mutu murus cikin kasar nan Usman dan gungu wanda yake Kaduna ya ƙara tasowa da aqidar ita ma Allah madaukakin sarki Usman dan gungu ba wanda bai zaga ba cikin kasar nan har yanzu ma yana yi amma tasirin abin ya wuce ya zama yana raye kawai bai raye ba bai trending bai motsi ba a jin shi sannan sai ga wannan zindikin dan kala kato masu suka yawon tallan magani ya kai shi yawon tallan laya ya kai shi dutsen ma ya zo ya laƙe ya sake dawowa da aƙidar ka je ka nemi tarihin mai tatsine ka ga yadda ya ƙare ka nemi tarihin ɗan gungu yadda Allah ya ɗebe ma ɗan gungu albarka kai ma midiya ce take tafiya da kai wasu inda yake yaudara wasu wai ya rike wai ƙur'ani mutumin da ya rike ƙur'ani Allah ya yi shi a dunkule a jimlace ba yanda za a yi alkur'ani ya iya gamsar da kai 100% ka bauta wa Allah wallahi ƙarya ne wa'annan hadisan da kake ki 70% na hukunce suna bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to wai dan masu suka rena mu mutane wa yau waƙoƙin mutanen jahiliya su umul qais aka iya aje rekodin su a yanzu amma babu rekodin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka ƙara tona mishi asiri Allah ka ƙara tona ma ɗan ƙalƙato asiri in ya san kunya ran nan ya ji kunya kuma kunya bai gama